Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Today insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi forwarding email address daga cPanel zuwa misali wani email ɗinku kamar Gmail ko Yahoo Mail da sauransu. Last video mun yi magana kan yadda za ka yi creating email address a cikin cPanel ɗinka. Yanzu kuma yau za mu yi magana ne kan yadda za ka yi forwarding email address ɗin da ka yi creating zuwa email wannan ɗinka Gmail ɗinka ko Yahoo ɗinka. Da farko za ka zo cPanel sai ka taɓa forwarders, za ka bar shi ya gama login. So in ya gama login daga nan sama za ka ga inda aka ce managing. So za ka yi selecting sai ka yi selecting domain ɗin. Kamar da kuke gani ina da domain da yawa a cikin wannan ɗina a cikin system ɗina. So zan yi selecting nan zan ɗauki wannan matapub.com.ng ɗin sai in yi scrolling kaɗan. Sorry ya yi loading, zan ƙara ɗaukan shi. To idan za ka yi forwarding to Gmail, za ka yi creating forwarder nan wurin. Idan kuma ba za ka yi forwarding to Gmail ba, za ka yi forwarding daga misali matapub.com.ng zuwa matapub.com sai ka creating wannan inda aka sa add domain forwarder. So amma yanzu saboda zan tura shi a Gmail, zan yi clicking nan inda aka sa add forwarder. So idan na yi clicking sai in zo nan sai in sa email address ɗin da nake so a tura min email ɗin. Misali ina so a riƙa tura min wannan email ɗin. Sai aka ce the local part of the forwarder email address contain invalid character. So kun ga ya containing invalid character. Zan duba in gani me yake faruwa ne a nan ciki. So kamar yadda kuke gani ga ya nan sai na wannan invalid character ɗin shine at ɗin nan ke ba a so. So ina iya in cire wannan matapub ɗin sai in sa support saboda zan yi moving ko kuma in yi forwarding ɗin support email ɗin zuwa na sa support zuwa matapub@gmail.com. Kun ga ina da support at domain ɗin da na yi selecting matapub.com.ng sai a yi forwarding ɗin wannan email ɗin zuwa matapub@gmail.com. Idan kuma info gare ka, email ɗin da ka yi creating kenan a cikin cPanel info@yourdomain.com sai ka sa nan info inda aka sa address to forward sai ka sa info nan sai ka selecting ɗin domain ɗinka sai ka yi forwarding ɗin shi to Gmail ɗin da kake so ko Yahoo Mail ɗin da kake so. So kamar yadda kuke gani wannan ne nake so in yi forwarding. So sai ka zo nan aka ce discard and send an error to the sender, ba sai ka sa shi ba. Kawai ka sa add forwarder. Idan kuma kana so kana iya kai clicking nan inda aka sa advanced option sai ka duba ka gani. Ga inda zan yi forwarding nan already. Na yi forwarding shine destination. Amma in kana so ya ƙara matsawa gaba shi ma kana iya ka sanya. Kun gani? Aka ce forward to a system account ga shi nan wurin matapub sai aka ce pipe to program babu abin da zan sanya a nan wurin. Saboda kamar ma yadda kuke gani ba zan iya adin wani abu ba. Sai nan aka ce discard, kun ga an ce not recommended. Kawai abin da za ka sanya ka sa add forwarder so zai yi forwarding zuwa wannan email ɗin. Duk wani email address da ya shigo cikin kun gani all emails sent to support@matapub.com.ng will now be copied. Za a yi copying ɗin shi to matapub@gmail.com. Da already suna nan cikin cPanel ɗin kamar yadda na nuna muku a video ta baya inda za ka je inbox ɗinka a cikin cPanel kuna iya ku duba video number 1 na yadda ake creating email. So amma yanzu za a yi copying ɗinsu sai in gan su a Gmail account ɗina ba sai na zo cikin cPanel ba. So wannan shine yadda za ka creating forwarders a cikin wannan ɗinka a cikin cPanel ɗinka. Amma idan kana so ka yi creating ka yi forwarding ɗin email address ɗin to domain. Kun ga yanzu na yi forwarding ɗin shi ne to email address, Gmail address ɗina. So in kana so ka yi forwarding to domain sai ka clicking wannan inda aka sa add domain forwarder sai ka bari ya yi wannan. Kun ga misali ina so a yi man forwarding ɗin, a yi copying ɗin email ɗin da suka shigo a matapub.com.ng misali zuwa matapub.com. So duk email ɗin da suka zo nan a matapub.com.ng za su yi moving, za a yi copying ɗinsu zuwa matapub.com idan na sanya add domain forwarder zai yi moving ɗin shi amma ba zan sanya ba saboda babu abin da ya haɗa su duka kowanne ina aiki daban-daban ne da shi. So na gode ƙwarai da jimirin saurare, mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah. Kar ku manta idan kuna son hosting wanda yake ingantacce wanda alternative ne to Namecheap kuna iya ku zo Abamhost sai ku yi register yana da sauƙi sannan kuma yana da features sosai. Idan kuna son PHP version akwai
Kun ga akwai PHP in editor, akwai PHP version, akwai duk wasu, akwai multi PHP manager da sauran, sannan kuma za ka iya kai installing duk wasu features da kuke nema a cikin cPanel duk muna da su insha Allahu. So kar ku manta ku zo ku yi joining ɗin wannan hosting ɗin. Sunan shi apamhost.com. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗu da ku a wata bidiyon insha Allah.